Bayan gaba ɗayansu sun shiga gari, sai wani ya shiga kasuwa, yana shiga ya ga Alibaba yana ciniki da gold a kasuwa maimakon tsabar kuɗi, kuma ya ga gold ɗin sun yi kama da sak irin nasu. Ya bi sawun Alibaba don ya ga ina ne gidansa. Shugaban barayin nan ya je gidan Alibaba da randunan man gyada kwaya 39, ya ce shi dan kasuwa ne, ya zo kasuwanci da Alibaba. Shi kuma Alibaba ya kasance mutum ne mai girmama kowa, kuma yana da kirki sosai. Hakan yasa ya ce shugaban barayin nan ya shigo gidansa ya kwana, gobe sai ya kama hanya ya tafi. Suka dinga shigo da randunan man gyadan nan kwaya 39. Abinda Alibaba bai sani ba, gaba ɗaya cikin randunan nan kowace randa ɗaya barawo ɗaya ne a ciki. Randuna 39 haɗe da ogansu sun cike 40 kenan. Shugaban barayin nan ya ce wa yaransa da suke cikin randuna shi zai musu alama idan lokaci yayi duk sai su fito, da nufin su kashe Alibaba da matarsa da kuma matar Kasim. Bayan sun gama shigo da randunan man gyadan nan, Alibaba ya sa masu aikin sa su je su dafo musu abinci da shi da wannan shugaban barayi. Lokacin bacci yayi, Alibaba shi har ma yayi bacci, da yake dama a kicin aka ajiye randunan man. Matar Kasim ta shiga kicin kenan, ta ji maganganu na fitowa daga cikin randuna. Barayin nan suna kiran mu fito ne, ɗayan kuma yana cewa kar mu fita mu jira oga ya mana alama. Da ta fahimci ba wani man gyada a cikin wannan randuna face barayi, sai wata dabara ta zo mata. Sai ta je ta dafo ruwan zafi, yana tafasa sosai, sai ta bude kowace randa daga ciki, sai ta cika ta dam da wannan ruwan zafin. Haka barayi 39 nan suka dinga ihu a cikin randan nan, karshe dai suka mutu. Dare ya raba sosai, shugaban barayin nan ya zo ya bubuɗe randunan, yana cewa ku fito lokaci yayi. Gaba ɗaya dai sai ya ji su shiru, yana budewa sai ya ga abin da ya faru. Ya tsorata sosai, gudun shi ma kar a kashe shi, nan da nan shi ma ya ta rayuwarsa ya gudu. Ƙorin ƙos, ku yi following